wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 2 ga watan Shawwal, hijirar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1441, wanda ya daidai da 25 ga watan Mai, miladiyar annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2020. To muna farawa da godiya, miƙa godiyarmu, kyakkyawar godiyarmu ga mahaliccinmu Allah tabaraka wa ta'ala. Allah mun gode maka, Allah mun gode maka. Ku saurara mana. Allah mun gode maka. Waɗanga abubuwa da sun ka faru, ina tambayar ku tsakaninku da Allah, gare ni alheri sun zama ku shari? Allah alheri ne wallahi. Bakin shekaran jiyar Juma'a da aka fara zuwa yau wace rana? Yau Litinin. Wallahi ni shari ko ƙwara guda ban yi tuntuɓe da shi ba. Kowace gaba da cikin gaɓuɓuwan abin da sun ka faru cikin waɗannan kwanuka guda uku, kwana uku ne ko? Wallahi ni kowace gaba ƙarshen alheri ta ka zama ne. Har yanzu wallahi ban yi tuntuɓe, ha ba ku saurara mana. Har yanzu wallahi ni ban yi tuntuɓe da wani abu da ake kira shari ba. Wannan in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Ba haka an ka shirya ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Su masu makirci suna ƙulla makirci ga wasu, shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala yana ƙulla su makirci. Sai Allah ya ce wallahu khairul makirina. Allah shine mafi alkhairin duk masu duk wanda ka san yana bugun gaba ya makirci, to Allah tabaraka wa ta'ala ya fi shi iya makirci. Don hakan ga bayan Allah in sun haƙulla mu wani bawan Allah ko wasu bayan Allah makirci, sai Allah ya ƙetar da su, amma ban san wanda yake da ƙafafun ƙetar makircin da Allah ya ƙulla mishi ba. Don haka wannan in dai makirci da ƙulla, to Allah ya ƙetarar da mu. Ku kalli Bello Yabo, akwai bambanci tsakanin shekaran jiya kafin a kama ni da yau. Akwai bakin ciki ga fuskata. Hausawa suna cewa labarin zuciya tambayi fuska. Kun ga alamar bakin ciki da ni dawo? Wallahi babu. Wallahi babu. Kun ga alamar damuwa ga fuskata? Babu. Kun ga na rame? Akwai alamar na galabaita? Babu. Wannan aikin wane ne? Aikin Allah ne. Ba mu dogara ga kowa ba illa ga Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Mu'minai su dogara ga Allah kawai. Allah ya sani mu ba mu dogara ga kowa ba illa gare shi. Kuma Allah ya yi alƙawari ya ce wa man yatawakkal alallahi fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah ya isar masa. Jama'a, Allah ya ishe mu ko bai ishe mu ba? Diba ranar Juma'a fa 20 da nawa ga watan Ramadana, 29 ga watan Ramadana. Ana tsammanin gobe asibin ranar sallah, ko asibi ko lahadi. Bello Yabo kowa ya san ba shi kadai yake ba. Ina da iyali, ina da mata uku gare ni da ya 14. Aƙalla banda waɗanda an na gefe duk bisa kaina suke. Allah ya aza su bisa kaina, da na ɗauko kuma na azama kaina. Kowa ya san Bello Yabo ba bacela bane, ba shi kadai yake. Ina da iyali, I am a family man. To saboda mugunta sai an ka kulla makirci. Don wannan makirci ne an ka kulla. Su ga ganin su sun kulla, wa iyaka kulla su kenan. Sai Allah ya taho minti guda ya walwala duk abin da sun ka kulla. Sai an ka ce a bari sai ranar Juma'a da yamma. Ranar Juma'a, daga Juma'a sai me? Sai Asabar. Ga al'ada gwamnatin Najeriya ana aiki ranar Asabar, ba aiki ranar Asabar, ba aiki ranar Lahadi. To sallah za ta faɗo tsakanin Asabar da Lahadi. Ko gwamnatin tarayya ta yi declaring ɗin a Litinin da Talata
public holiday su ne lokutan hutunsa. Don haka kenan muna da kwana nawa na public holiday? Kwana 4 jere da juna, Asabar, Lahadi, Litinin, Talata. Haka yi ko ba haka yi ba? Sai an ka ce to a bari laifin da ake zargin na aikata, in har na aikata shi. Don Allah ranar Juma'a nan na aikata shi, ranar Alhamis na aikata shi, satin da ya gabata na aikata shi, watan da ya gabata ma na aikata shi. To yaya an kai tayimin cewa a bar ranar Juma'a daren sallah, ana tsammanin gobe a yi sallah saboda mugunta. Saboda mugunta ana dibin Bello yabo bai kammala lalurorin sallah ba, yana da yaya kila kayan sallar su suna can bai biya kuɗin ɗinki ba. Ba a sai mai yara takalmi ba. Mata ina da ƴa mata, ina da matan aure, ban sai musu sarƙoƙi da sauran abubuwan da ya kamata in sai musu ba. Sannan ga sallah tafiya ba da shinkafar sallah, ban yi ce fin sallah in sai sauran su ba. Ba kamo shi babu zato. Muna ga sallah asar nan, sai ga ƴan sanda ranar Juma'a da la'asar. Is abnormal a kama mutum a ranar Juma'a kuma bayan la'asar. Mun yi sallar la'asar, sai wani ya tunkaro ni, na buga na magana da Abdulmalik, nace da Allah ya taho da mota ya kai ni wani wuri. Nace taw, sai wani kawai ya tunkaro ni, mallam wurinka ne zo, nace taw, ashe dan sanda ne. Yace ana bi daka ofishin commissioner yan sanda. Nace commissioner yan sanda wannan lafiya? Yace an yi kararka ne. Wai karata? Yana da waran sai ya dauko ya bani. Sai na ga wata kotu ta Kaduna, wai ita an ka kai karar Bello yabo, yan sandan Kaduna sun ka kai karar Bello yabo wata kotu ta Kaduna. Don haka an ka zo nan sai an ka laba ga yan, tunda su kaga ba su hurumin su zo su yi kame, dole su laba ga yan sandan nan. Sai an ka laba, sai an ta inda wata kotu nan Sokoto ta yi musu endorsing, an ka kai ma commissioner shine an ka aiko gayyata ta. Sun ce to ku tafi gani nan zuwa, ai kun san Bello yabo dadin yuka baya ka daga bandoki. Rayuwa ta ban iya kidan sau nawa kwamishinan 'yan sanda ko SCCID ya kire ni, ban taba fashin zuwa, ban taba resistant arrest ba da dai, don ni ban taba daukar kaina mai laifi ba. Abinda nake yi ni aure na ba laifi bane. In ka ga mutun na tsoron kira yayi laifi, ni bai yi laifin komi ba. Ko ka kire ni na san dawo gida. Duk inda zaka da ni na san sai na dawo gida. Don bai lai kai ke zaton nayi laifi, at the end of the day za ta bayyana ban yi laifi ba. Wannan shine farau. In za ka faɗa da mutum ka binciki wane ne za ka faɗa da shi don kada ka ji kunya. To sai an ka shirya, an ka ce a kama shi ranar Juma'a da mace. Don haka ƙarshe yayi na zo wurin kwamishinan 'yan sanda, ce to ga sunan 'yan sanda da Kaduna na ƙarƙa, don haka biyu za a tafi Kaduna. Nace to ai ban gaya ma iyalina ba. An ka ce malam ka tashi mu tafi kawai. Nace ku bari in sanar da iyalina. An ka ce a'a. To ka kira dan uwa, sai ni buga Mallam Ahmad. Kai Mallam Ahmad yazo an ka ce an makara ashe. Muna isa gate, Mallam Ahmad ya iso wa gate. Ko shi ba a bari ni magana da shi ba. Yanzu don Allah wannan yayi kama da akwai adalci cikin wannan. Kaddara Bello yabo yayi laifi. Ku saurara mana. Kaddara Bello yabo yayi laifi. Shin mata na su sun yi laifi? To wa Allah ya azama hakkin mata na. To ba a bari in zo in settle, sai a haɗo ni da 'yan sanda in sun kai miliyan guda su yi min rakiya, in zo in sallami mata na, in sallami ƴaƴana da in kankanta gidana, sannan in tafi. An haƙi bari. An ka ce in shiga mota kawai. Sai ni shiga mota. Yau ni saba shiga mota. Duk motocin da ni shiga ina sun haƙai ni. Ban dawo gida ba. Ita ma wannan da ni shiga na dawo ko ban dawo ba. Gobe ma a kawo wata zan shiga kuma zan dawo bi iznillah. Laifi ko an ce muku Bello ya bana da Bello ga jama'ar Bello ya bana ne yanga in sun ku saurara. Yanzu ku don Allah kun yadda Bello ya mai laifi ne? Bello ya ba mai laifi bane, an masu laifi. An san masu laifi Najeriya, Bello ya bai cikin masu laifi. Bello ya yana cikin masu hada cewa a ban laifi. Shine laifi na. Masu laifi faɗa nake yi a ban laifi, to shi yasa ni yi samaki ga masu laifi. Wannan samaki muna gudun sa? Wallahi ba duk taron mutane masu laifi, wallahi ni ba ni tsoron su. Su zo su yi layi in fuskance su mu yi faɗa da su ɗaya bayan ɗaya. Ban dogara ga kowa ba Najeriya illa Allah.
shikenan sai an ka tallabe ni wajen karfe 6 na marece sai an ka tafi da ni mafara talata fara mun kai budin baki ga manan sai Kaduna karfe 1 saura minti 10 na dare da bindigogi wa wai me yayi wai wa'azi yayi wa'azi wannan shine treatment din da aka yi ba mai wa'azi to yanzu in an kama mu don an yi mana to annaci akan wa'azi shi zai samu bari wannan yana samu bar wa'azin duk Najeriya wallahi ba uban da ya isa ya hana mu na wa'azi saurara ko akwai shi in akwai shi ya fito ya hana in akwai mai ganin yana da kafi ko yana da mulkin da yake iya hana mu Bello ya ba wa'azi in bai hana mini ba Allah shi ɗebe mishi albarka ya fito what is there sai mi to sai mi duk masu laifi Najeriya ai san masu laifi Bello ya ba an mai laifi Najeriya da ake cewa ana mai sallah sannan to in kana ganin kamar kawa Bello ya bi to annaci ai bari sai nasa yayi sallah cikin sal yau Bello ya bi ya saba sallah cikin sal sallah 10 idi 10 ne yi tsare wannan na bada shi an nasha dai to duk 10 da ni shekarun baya ba su kashe ni sai wanga wata ya idi 10 sallah idi 10 yi tsare gidan yari shekara 5 tsare gidan yari in ba sani ba ku sani ni yi sallar idan azumi 5 idin layya 5 don haka idi nawa kenan idi 10 kuma ba wani gari ba nan cikin garin Sokoto ina tsari prison na Sokoto sai da ni shekara 5 to je mage wani dare abai gani ba na rance da Allah dun Najeriya ban san wani da da mace ta tsuguna ta haifa wanda Bello ya buka tsoron yayi gaba da shi ba wallahi dun Najeriya wallahi tallahi dun Najeriya na rince da Allah ban san wanda nake gudun mu yi gaba da shi ba mi za kai wanda Allah bai yi ba mu muna da yaqinin kullan yusibana illa ma kataballahu lana wannan abu mun yadda kullun makirci ne wasu sun haƙulla makirci ai haka suna ganin ka za a yi maganin bai ba ko ai za mu sa ya sallah cikin sel to sai me ne sallah sel ka rubuta Bello ya ba yayi sallah sai sata yi rubuta barawo ne rubuta in ba shege hake ba rubuta Bello ya ba sata yi ko ka rubuta matar wani an ka kama Bello ya nan mai wa'azi matar wani an ka kama shi da ita rubuta in ka isa ko kuma ka rubuta Bello ya bi kisan kai yayi wa misali da kes gare shi kisan kai yayi an tsare shi gidan yari yayi sal to in ba waɗannan ba ko robare ka rubuta Bello ya bi robare yayi ko ka rubuta Bello ya bi dan boko haram ne to amma in kace Bello ya bi yayi wa'azi duk wanda a duniya ya san Bello ya bai da sana'a da ta wuce mai wa'azi kuma bani bari wannan ita Allah ya azamin kuma na yadda da ita kuma ita zan ci gaba da yi wallahi har ƙarshen rayuwata kuma duk wani wanda ke ganin yana wani abu wallahi sai Allah ya gaje da shi sai Allah ya nuna mai komi bai iya yi je magi wannan irin dare an bai gani ba kamu an zo an kama ni da safe an kama ni da yamma an kama ni da daddare karfe 1 na dare wata rana yan sanda sun taba zuwa nan da bindigogi su 7 kowa da AK47 an ka samu karfe an haka ma kaurar gida na yi bacci na farka ni ji an kaurar gida kamar haka ni tashi firgice ni zo ce zuwa ne yan sanda ne yan sanda daga ina daga nan zuwa ni ko mama ta tace suwa ne yan sanda ce kakkafe da barci nace ai wallahi in bai hita ban ko mu wa'azi nace wallahi in ban fita cikin daren gaba wallahi ban saki wa'azi in bari sai da sahi da wanda kai wani dauka dan sanda mai laifi yake ne Bello ya ba mai laifi ba in kuma mai laifi nake a taya gwada min laifin ni shirya ni dauke makullin mota ni cin sai ta a dauke min mota ta ga inda za a kai ta ni shirya da sauran abubuwa ni fito kai ni bude gate ga su 7 kowa da yake fa ni ce lafiya ana neman ka office ni ce ana neman office ku zo karfe 1 da dare nan ne don mi da ku zo da rana ba ko yanzu kuka samu labarin Bello ya ba yayi robare sun ka ce ni ce wa'azi ne wallahi in sama ta 7 za ku ji hani ban barin wa'azi an ka shiga wata ni wani makiri nan cikin su ga ta mallaka dace ban so magana banza in mun ka zo ka kashe ni na kiyaye hankuri ka ce in yi hankuri ruwanka ai ko ka an kai ta ni ko an ka zo da ni a kashe ni an ka zo muna zuwa an ka bude sel sai ni iska mallam Musa doko an shige ka an ka bude sel
cikin daren nan an kama mu sai gobe an kai mu kotu an kai mu gidan yari shekara ta biye tsari gidan yari kuna da labari ko ba ku da yanzu kwana nawa ne tsaye kwana uku don haka wanda sun kai makirai kwana uku in cikin wutar jahannama na Bello ya buke gudun kwana uku ko ina ya kwana uku Allah ka shirye da mu to dai yanzu abu da annamu shine godiya ga Allah wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin sun kulla Bello ya bu makirci Allah ya kulla musu Bello ya bu ya ketare makircin su amma su sun kasa ketare na Allah jama'a sun kunyata ko ba su kunyata ba sun kunyata in dai duk abin da aka yi da wanda an hashi da yayi da an kai da kullu da hana dare kwanan da an kai kullu duk ya zan kwana uku da ketare na cikin kwana mun ga da waɗannan wasu zo su kulla kuma wanda ke ganin yafi waɗanga iyawa ya zo ya kulla duk wanda ke ganin yana da wani makirci da yake ya kulla ma Bello ya ya kwasa Allah shi ɗebe mai albarka zo ya kulla ina tabbatar da shi Allah ya gajar da waɗanda haka zai gajar da shi ba mu dogara ga kowa ba illa ga Allah mun ka zo sai mun ka iskan mu wasu maganganu wai ana cajin Bello ya zagi wani ya ci mutuncin wani ya ce wani makaryaci ne a dace to wannan mai to so what an zage ko ba a zagi jama'a wa shugaban kasar Najeriya ana zagi ne ko ba a zagi ne to an ka zagi Buhari duniya wa ba a zagi hita batun Buhari yau in ka cire Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wahi kowa daraja cikin al'ummar musulmi ba sahabbai ba don Allah kuna ji ana zagin sahabbai ko ba yi don haka wanda ya san ciwon kai ne har yana buɗe baki ce wani ya zage shi yanzu ga Bello yabun da ake cewa yana zagin mutane ni ga yini zagi nawa ake yi min ko ga matsala mutum nawa ya zage ni kike sai ta ga kara commission da rauni ya zagan you are stupid ka zama sakarewa shi commissioner da za ka kai makara ana zagi ne ko ba tambayi shi yan sandan da aka karkashe su zagi baiwa kai ya gani bai kai to wannan duk zaka ji to muna godiya ga Allah wayan walwale muna wannan makircin Allah mun gode ma Allah ka sani bamu da kowa bamu da komai sai kai Allah mun dogare ka mun ka dogara Allah ka ci gaba da zama gatan mu bayan ubangiji kuma ka san shi ubangiji in yana son yayi abu sai yayi amfani da wasu